ta'aziyya sauran jama'a baki daya da aka yi wannan babban rashi, wannan babban barna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka ni ne na kira wannan taro wanda a yi daɗin da Allah ya sa manya-manyan shugabanni na gidan Allah sun samu damar zuwa, manya-manyan harkokin su ba sun samu damar zuwa wannan taro da na kira. Babu shakka jiya mun tashi da wannan juyayi da wannan barna da aka yi, wanda ba shi ne na farko ba, amma muna fata idan wani ƙarshe Allah ya wannan irin abubuwan da suka faru tun jiya. Muna yi maganganu da mutane da dama saboda bai yi sukuni ba na a ga cewa rai ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, kawai a tashi a bannatar da su. Rai da ba mu muka halitta ba, muna da hannu a cikin barnarsu. Wannan abu wanda ya san Allah akwai nauyi sosai a kan shi ba gabanni da irin wannan abu ya faru. Ya sa na gayyace ku saboda mu zauna na yi maganganu da mutane da dama a Abuja, a Makurdi, a kuma nan jiha. Ba da ce bai kamata mu zauna shiru ba, sai na gayyace ku saboda mu yi magana baki ɗaya. Na muku gaisuwa da ta'aziyya saboda yawancin ku kuna da 'yan uwa da 'ya'ya waɗanda suka 'ya'ya da sauransu suke sun shiga cikin wannan abin da ya same mu. Saboda haka yana da kyau mu zauna mu yi maganganu a cikin wannan, mu nemi fahimci juna, mu san daga nan kuma ina aka dosa. Domin a jihar Nasarawa mun yi ta ƙoƙari saboda wannan doka da ke jihar Benue, mun yi ƙoƙari mu ga ta wani hanya za mu ga cewa 'yan uwan Fulani an samu musu mafita inda za su rika kiwo ba tare da ana kama musu shanu ba, inda za su zauna ba tare da fargaban za a kama shanun mutum ya haraji kafin karfi shanun shi. Waɗannan su ne damuwan da suke gaban mu. Kullum muna kai to ana kan ƙoƙarin wannan sai ka irin wannan abu ya illo da wani. Ana kan ƙoƙarin wannan sai ka yi wani abu can ya illo da wani. Yau ne ke magana da gwamnan Niger da safen nan, ya ce babu shakka shi ma ya samu irin wannan shekarun jiya, inda aka turo irin wannan bom da yake zuwa ba tare da wani na tare da shi na ciki ba. Ya turo ya kashe wajen mutane 19 a Niger shekarun jiya ke. To, ba wani shugaba da zai zauna hankali shi na kwanci a irin waɗannan barna ne mutum arziki. Shi yasa ina kira na so wannan nasiha muku ne su wani ta'aziyya, muku nasiha. Allah ya kan aiko mana masifa iri-iri, amma shi yasa Allah ya so mu tashi ruwa mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu kare wannan. Domin kowane lokaci haƙuri ba zai yi mu kawai haƙuri ba, kuma tare da an tashi an ɗauki wani su matakai ba. Shi yasa aka na gayyace ku kafin yi wasu maganganu da suke wuce nan, ya kamata da saurari waɗansu shugabanni mu ji abubuwan da za su faɗi. Da dama waɗansu daga cikin shugabanni suna da niyyar dama zuwa nan, suna da niyyar tafiya su yi muku ta'aziyya kafin wannan abu ya taso. To ina da kyau ku gayyace su saboda ku ji daga gare su kafin ni kuma mu ga waɗansu abubuwa da sani